Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Ya rabbi mai rabon baiwa ka iya mini na aika sakona, domin darajar da kai duniya muke kwana. Dama aure zan mawaƙar rago da girjina, faɗa ni ƙari rabbi ka ba mu alkhairi. Dan an ci hali jariyan gota so ga amaryana, ina amarya kyakkyawa mikin hali na birgewa, limana ta yarbaiwa Fatima ta kin zama amaryar Atif Ahmad Tambaiwa. To wanga kiɗa na manya ne da jikunne akan gane, na yi domin masoya ne na siyo aure. Ina amarya ga ango, ina amarya bikin ku ya kai yayi kima babu ƙarya. Tawo amarya ga Atif na baya, tunda wuri an ɗaura Fatima ta yaukin nau hanya. Na faɗa na ƙara cewa manekin zamo kawai da bara, wurin mijin cikin sani da yau da gelar ki zaki wa bara. Amarya fati yau ba kalarki wancan garin kure suka shida. Mu ma'anan muna yaba ango domin halin sa kai yabawa. Atif mai haƙuri ga nagarta domin bai san faɗa ba. Na yabo ga mu dole domin mazan shiru ba, mai nutsuwa ke ba asir ba mai taraddadi ba. Gidan ka je ka zauna adam ba ai ma ka janja ba. An goma jin amarya ka kore masu ƙarya, ƙirya nisan magarya waza ya bari ka baya. Ya ta jaruma domin ta yayayya, Fati ce amarya amarya, Fati ce amarya ga Atifa ango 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 warin amarya. Yau kai da jirin mai cikin ga kasan na wakara, matan gidan biki ku ƙara sautin kiɗa na ƙwarya. Rikani na zo da kaina don karawar nuwa, so ne sila na haure amarya sai ki da wuri, gida da sirri kaure akan saka da wuri. Shirin Allah kare ne da zaki tare, abin da ke birge ni so ba kura yake ba, darin yawan shishani ba so da yake ba. Inda ta faɗa muku kuna ta karɓar batutuwa na, ina jaddada muku abin da ni ma yake a raina. Tune da farko tausayi ne hukuncina na, janga in garma kura uwar kare zaki sarki, wa yake jama inda ka sauka an san sayaki. Mai abin kyauta na bi su bure ka an kare yaki, mai zuba magani don kuwa ya gaji bai saba. Ina bayyana muku sakonni na yanzu kun karba, addu'a za mu nasara yau ta zo mu yo diba. Sani titin sardaunan matasan garin mu ka saba, baka san da cuta ba ashe lokacin ka newa dan kaiwa. Mai farar aniya gare mu mai shaida cewa alkhairi ne kai, mai zama da mutane lau lafiya ana cewa ka kai. Raba gardama bangon sukari a irin ka kai dai ne, Usaini Taranzi garkuwar matasa ne shi ma. Gugan karfe shakwaran miya gamji, yau dai waka ne ba kiɗan yana kunji. Dan ike Taranzi jinjina nake, Allah ya baka ba bawa ne ba, sannan kuma ba wai aran mukamin nan kai ba. Kai Usaini da ganin ka ba kai tsoro ba, sannan ba nasara kayo daga aljan ba. Malam mi tafiyar mu tun da ba ma duban kowa, ba sada ba abuci na mutunci na wasu ba gaggawa, ni ba ci zarrafin kowa.
amma waƙar Usaini na nan da yawa. Na gode Allah. Yau gani ga mai zangwarai na karkata bai juta na ta yi. Hamisu biri kare kun sani amma lakabin kuce na dorai na yi baikin ubangidana. Usaini Tifen zitar zitar na yaba, mai taimakon talakawa jinjina nake kara. Ta muje malam ƙarya suke ba za su biya ba. Na gode na kara cewa na gode. Na faɗa miki na da miki so ba ƙarya bane ba, yanda nake jin ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba, ban gaji ba. Production.